hatsarin ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jefa shubuha wa mutane. Hadisin da na so na ji shi a tsatsaye a masu da'awan ƙur'ani zalla wanda yake magana da yawunsu, bayan ya yi maganganu kausasa akan al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim, ya ambace su da abin da ya ambace su da shi, wanda Allah Ubangiji ya shiryar da shi, sai ya kawo wani hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cikin sahihul Bukhari. Ga sahihul Bukhari sai ya ɗauko wani hadisi na manzan Allah da yake cikin sahihul Bukhari. Hadisin da ya zo babu qitalil yahud, hadisi na 2925 da hadisi na 2926, wanda al-Imam Muslim shi ma yana da wannan hadisin a hadisi na 2955. al-Imam Malik yana da wannan hadisin cikin muwaddansa, wannan hadisi wanda shi wannan mai magana da yawon masu Qur'ani zalla ya ɗauko hadisin ya jefa shubuha a hadisin, ya keta alfarman wanda suka rawaito hadisin, sannan kuma ya ce wannan hadisin ma yana umarni ne da tsokanan Yahudawa, wanda in kuma ya ginu akan wannan maganan ya fara karyata alkur'anin da yake da'awan ya yi imani ya yarda da alkur'anin, wanda a cikin alkur'anin ayoyi mabambanta Allah yana faɗa mana halayen Yahudawa da kunyatan Yahudawa da yanda Allah Ubangiji zai kunyata su ya kaskantar da su a ayoyi mabambanta. Amma zan fara karanta mana hadisin yana cewa haddasana Ishaq ibn Ibrahim akhbarana Jarir an Umara bin al-Qa'qa an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'atu hatta tuqatilu al-yahuda حتى يقول الحجر وراءه اليهودي يا مسلم هذا يهودي ورائي فاقتله. abinda hadisin yace shine daga Ishaq ibn Ibrahim yace Jarir ibn Umara ibn al-Qa'qa ya bada labari daga Abu Zur'a daga Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yace alkiyama ba zai tsaya ba har sai kun yaƙi Yahudawa, kai har lokacin da kuke yaƙansu zai kai da su je su ɓuya a bayan dutse